Jama'a dan Allah dan annabinsa ku taimaka ku dangwala mana subscribing a wannan tasha ta domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Muna godiya. Wayo Allah na ta da mujiji da biri ta wayo Allah na ta da mujiji ta wayo Allah wannan wani irin yare kake daga hauka ce sai ka koma wani yare. to malam ina ruwanka waka ta ce fa kudi na biya ka ba nake aikin nan jiya na zo nan kai kake ban baiti ka kore ni yau ka bar ni in yi waka ta mana samun ci gaba da waka ta saboda ba ni nake baka baiti ba. ka bar ni ci gaba da waka ta Hausan sa, jin mutum sabon sa, jin mutum ko cikin sokoronin jin sabon sa, jin saboda mutum sai, jin sun sabon sabon sa, sun saboda mutum sai corona virus sabon sa, ni a wale. Ba a kawo ne ba. A ko da ni ya wani corona. Allah ya raba mu da corona ga mallam ni ba na ga da fitina kake zuwa. No.